Akume bakin magana. Ayyau mana so zan yi magana. Ayyau magana, ayyau da magana. Ayyau da magana. Kai ne fresh miya a kusan kin zance, an ce komai wuyar kullin gaskiya ka kan kwance. To na zo yi bayani babu kauce in na tambaye ka yanzu in ji shin me za ka ci? Wani kallo gwamnati ke wayan arewa? Wawaye banzaye hatauka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka wayanda ba su san kansu ba hakika Allah da suke mana kenan amma yanzu mun farka yanzu ta fito fili ba san mu wake ba ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba tunda ba amfani suke mana ba to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba kuna gani sai kashe mu wake amma kun ji ko maganar suna yi sun mai da mu kamar shanu da makiyayi da sanu su ne wallahi ake mai shemu marayi Boko Haram arewa ke kidnapping arewa ke kawai kamar bude wuta ke in za mu fita fitaran dawowa gida muke na lura raina mana hankali yake yi ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi kuma ba ma bindiga ta da ba ta yayi domin gaji da wannan rainin wayo za a kashe mu a fito fili ai babu koyo ba tsoronta muke ba muna ma wayoyo ba mu fara furta gaskiya ba sai da muka shi ni Adam Abdullahi ya miya dan arewa na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa madafan yi koyi sabin arewa amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa asibitocin mu ba magani ba titi mata masu nakuda sun bani babu wutar lantarki da more zamani yunwa ta addabi al'umma kuna gani mu a gurin mu sunayen ku marasa amfani fada dauna fada dama kara muke yanzu babu maganan karan batun kishi muke yi ina kira ga mawakan arewa da yan fim din arewa marubutan arewa masu barkwanci da suke cikin arewa ba ma lissafi ba duk mai daukakan cikin arewa da wanda suke da hanyar tura sako a arewa mu fito kanmu da kwarkwata nuna kishin arewa don na ga mun fara zama maroka wanda yi ya sa mun tsinci gaskiya mun kasa dauka mu kawar da ido kan me za a baka don ko sun suka daina cikin an daina yayin ka saboda haka mai bacci ya farka fito na fito ka fito mu ce ciyan wanka Akume bakin magana. Ayyau na zo na gama magana.